London take kira. London take kira sashin Hausa na BBC ke magana a kan mita 13, mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Ahmad Abba Abdullahi ke muku sallama a shirinmu na uku daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa rahotanni na nuna cewa Rasha ke iko da rabin Severodonetsk, birni na ƙarshe a gabashin Ukraine. A Najeriya, yau jam'iyyar APC ke kammala tantance masu neman tsaya mata takara a zaben shugaban ƙasa. Hukumar kare haƙƙin jama'a a Kano, Najeriya ta koka kan amfani da 'yan daba a zaɓukan share fagen da wasu jam'iyyun siyasa ke yi. To akwai wanda aka kammala kwanan nan na zaben fitar da gwani na gwamnan jihar Kano, wanda aka kawo korafin cewa akwai waɗanda sun rasa rayukansu a wajen gudanar da wannan al'amari. Kotun ECOWAS ko sai dai yawo a Abuja, Najeriya ta jaddada zaben shugaba Bazoum na Nijar a matsayin shugaban kasa bayan da ta yi watsi da karar da dan takara Muhammad Usman ya shigar. Cikin zargin nan 8 duk 7 kotu ta yi watsi da su. Guda ce kotu ta ce a cikin zargin nan ta rauraya ta gani shi bai ba da hujja ba, amma mu kuma gwamnatin ma bata ba da hujja na cewa dan mi ta cire ranar gizo. Farko barin haɗa ku da Aisha Sharif Baffa wadda za ta karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja. Rahotanni na nuna cewa Rasha ce ke iko da rabin birnin Severodonetsk, wato babban birni na ƙarshe a yankin Luhansk, wanda har yanzu ke ƙarƙashin ikon Ukraine. Ana ta lugudan wuta da ruwan bama-bamai a birnin, inda mahukunta ke cewa har sun gaji da kirga waɗanda aka kashe ko aka jikkata. To amma wakilin BBC ya ce duk da haka sojojin Ukraine har yanzu ne ke iko da shi. Sojojin da ke yankin sun jima suna buƙatar a kai musu makaman atilari masu cin dogon zango domin mayarwa da Rasha martani akan harin da take kai musu. Tuni dai gwamnan yankin Sahi Haidar ya gargaɗi akan kwace birnin. The regional governor told the BBC it will be a difficult and unpleasant moment. Wakilin BBC ya ce gwamnan ya ce lamarin zai zama abin damuwa idan birnin Severodonetsk ya fada hannun Rasha. Sannan ya ce samun nasara a yankin shine abu mafi muhimmanci. Dakarun Rasha masu mamaya sun ce jirgin ruwan dakon kaya na farko ya bar Mariupol tun bayan da Rasha ta mamaye tashoshin ruwan Ukraine. Dakarun sun ce sun tura fiye da tan 2,000 na fale-falen karafa zuwa Rasha. Birnin Mariupol ya lalace kusan gaba ɗayansa a bayan da Rasha ta masa ƙawanya tsawon makonni. A farkon watannin da muke ciki, sojojin Ukraine sojin da suka rage a birnin Ukraine suka mika wuya. A yau Rasha ta ce ta mika gawakin sojojin Ukraine da ta gano a masana'antar karafa ta Azovstal su fiye da 100 ga kasar su. Wata kotu a Ukraine ta yanke wa wasu sojojin Rasha 2 hukunci zaman gidan yari na tsawon shekara 11 saboda aikata laifin yaki. Alexander Bobikin da kuma Alexander Ivanov an same su da laifin abin da ake tuhumar su da aikatawa. Dukkan sojojin biyu na cikin rundunar sojin Rasha da suka yi amfani da makaman atilari wajen lalata gidajen mutane da kuma muhimman gine-ginen gwamnati a yankin arewa maso gabashin yankin Kharkiv. Da take jawabi a wajen wani taron manema labarai a Hague, babbar mai shigar da kara a Ukraine Irina Vertikova ta bayyana cewa we have our anchor case. It is crime of aggression. Ita ce muna da tamu karar a kotun. Tuhuma ce kan laifin cin zali. A yanzu muna da mutane da ake zargi fiye da 600. Wannan ita ce shari'a ta biyu da Ukraine ta yi akan laifukan yaƙi tun bayan da Rasha ta fara mamaya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar likitocin agaji ta Medecins Sans Frontieres ta ce wani soja a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ya harbe ɗaya daga cikin jami'anta. Ƙungiyar ta ce jami'in nata mai suna Muhammad Ahmad an harbe shi ne har sau 3 a gidansa, inda ɗaya daga cikin sojojin ƙasa ya harbe shi a ranar Asabar a Moyeni Sido, garin da ke da nisan kilomita kusan 5 daga arewacin Bangi. Tuni ƙungiyar likitocin ta yi Allah wadai da harin, tare da kira mahukunta da su gudanar da bincike. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na fama da rikici da kuma matsalar tsaro tun bayan barkewar rikici a shekarar 2013.
rundunar sojin Kamaru ta ce ta samu nasarar kubutar da sanatan nan da wasu mutane da aka yi garkuwa da su a wani samame da ta kai bangaren da ya balle a kasar. A watan da ya gabata ne aka sace sanata Elizabeth Regina Mondi ta jam'iyya mai mulki tare da direban ta a arewa maso yammacin yankin, inda yan awarin da ke amfani da harshen Ingilishi suka ɗauki makamai a kokarin su na ballewa daga bangaren kasar mai amfani da harshen Faransanci. Mai magana da yawon rundunar sojin ya ce an kashe 'yan tawayen da dama a yayin samaman. To karshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A gaida Aisha Sharbafa da labaran duniyar. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, rahotanni na nuna cewa Rasha ce ke iko da rabin birnin Severodonetsk yayin da fada ke kara kamari a gabashin Ukraine. An shafe kwanaki wannan birni mai masana'antu wanda shine na karshe a yankin Luhansk da baya hannun Rashar. Ana amfani kwana masa lugudan bama-bamai ta yadda har gwamnan yankin ya ce sun daina kirga waɗanda aka kashe ko aka jikkata. A yanzu birnin Severodonetsk ya kasance a rabe gida biyu, inda aka ja daga bangare ɗaya na hannun dakarun Rasha, ɗaya bangaren kuma na ƙarƙashin ikon sojojin Ukraine da ke ƙoƙarin kare shi. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana. An bayyana cewa dakarun Rasha za su ci gaba da gwada makaman da suka riga suka tabbatar da ingancin su wajen tsananta lugudan wuta tare da kokarin kare lagon abokan gabar su. Amma kuma akwai alamun cewa dakarun kasar Ukraine na ci gaba da jajircewa a halin yanzu. Gwamnan yankin ya shaida BBC cewa lokaci ne marar daɗi kana mai matukar wahala muddin birnin na Severodonetsk ya fada hannun su. Amma Sage Hede ya ƙara da cewa samun galabar ɗaukacin yakin shine muhimmin abu, ba wai yaki ɗaya kawai ba. Hakan dai na zuwa ne a yayin da ƙungiyar tarayyar Turai EU ke kare sabbin takunkumanta akan ƙasar Rasha. Amma ƙasar Ukraine ta ce ba su yi wani abin ku zo ku gani ba har yanzu. Ƙungiyar ta amince yanke hanyoyin shigar da mai daga ƙasar Rasha da kashi 90% nan da ƙarshen wannan shekarar. Shugaban ɓangaren manufofin ƙungiyar ta EU kan ƙasashen waje Joseph Borrell ya bayyana cewa yanzu dole ƙasar Rasha ta sayar da man nata a farashi mai arha a wasu wuraren. Amma kuma mukaddashin jagoran ofishin shugaban ƙasa a Ukraine, Ihor Zofka, ya ce takunkuman sun zo a makare. Mai magana da yawan harkokin wajen ɗaya daga cikin gamayyar jam'iyyun siyasar ƙasar Jamus, Nils Schmidt na jam'iyyar Social Democrats, ya shaida BBC cewa ƙungiyar tarayyar Turai ta haɗa kanta wajen matakan aza takunkumai kan ƙasar Rasha, duk da cewa hakan bai nuna a fili ba. It certainly is progress since all the EU member states now. Tabbas wani ci gaba ne saboda yanzu duka kasashe mambobin kungiyar ta EU sun cimma yarjejeniya kan daina sayan man kasar Rasha. Mun shaida tun bayan karɓe yankin Crimea a shekarar 2014 cewar EU za ta kasance cikin sarƙaƙiya kafin kaiwa ga cimma matsaya akan takunkuman. Amma da zarar an yanke shawara kan takunkuman za ta riƙe hannu bibbiyu har na tsawon lokaci. Domin haka takunkuman da kungiyar EU ta amince a kai masu ƙarfi ne, za kuma su yi ƙarko sosai. Sanctions the EU has agreed upon. Tun da farkon fari, kasar Hungary ta nuna adawa da takunkuman sayan man Rasha, kuma ai mata uzurin cire ta daga ciki kan dogaran da take da shi kacokan kan man kasar Rasha.